Sankane cikar imani ya shugaban mu manzo kyakkyawa. Bismillah sarki Allah kai zana sa farkon begena da nake wa manzan Allah ya shugaba cikar burin raina. Kada dan basira Allah zan kara baitika na ma'aikina Ali Kabir banda kamar sa ta ratsa zuciya ta kyakkyawa. Arzaku kai ke bani tun babu ni ba a san zan zo ba, yanda duka so haka za ka yi ba wanda za ya ce ba daidai ba. Ka halitti insu da jinnu domin mu bautata ma ya rabba da ke so a san ka abi ka sannan ka bayyana mana kyakkyawa. Rabbana ka kara salati gun abin yabo na kyakkyawa. Shugaba ma'aikin Allah baban su faɗi ma ya kyakkyawa. Alihi ka sadata bai masu riko da kaunar kyakkyawa. Sadata bi ayya Allah har auliya masoyin kyakkyawa. Ni Kabir na dogon jeji na yi riko da kaunar manzona. Zuciya tana yin shauki ni ne nake ta begen manzona. Me yasa ake begensa so ne yasa kwarai a tunanina ya kamata kaunu mu gane Allahu ya kira mu bi kyakkyawa. Gari da manzan Allah ai dole ne garin ya zamo birni. Samuwarsa birnin Makka shine ya sama kanta zamo birni. Sanda da ya yi hijirarsa ya je Madina ta zama birni. Gari da manzan Allah ai dole ne yake haskawa. Ya rasu da hasken haske mai saduhu yake haskawa. Ya rasu da kamshin kamshi mai saguri yake kamsaisawa. Ya rasu da girman girma mai san kashi ake girmawa. Na ƙaunarka wallahi kai nake son ya cikar amincin Allah kai ne ka fita mu daga rudani. Shugaban masoya Allah mai san ka babu shi ba rudani. Dukkanin halittin Allah kome ya barka ya shiga rudani. Mun rike ka manzan Allah ya shugaba ma aiki kyakkyawa. Saka lafiya Mahamudu ya ma'ajina taskar sarkina. Saka lafiya Mahamudu kai ne ka buɗe kairin ma'aikina. Saka lafiya Mahamudu sunan ka ne mu buɗin aljanna wanda ya musu matsayinka ni dai Kabir na ce mai wawa. Sayyidina Rasulullahi kai ne ka je ka fadar sarkina. Zaka duba takalminka ya ce shiga da shi ya manzona. Duk abin da ya rabe ka sarki yana jikin sama aikina. Shi ya samu ke cewa takalminka ya fi kowa kyakkyawa. Allah ji kanka fadar bege kasa waɗansu sun shiga rudani. Daga darajar Mahamudu kake yi suna shigewa rudani. Wanda ya yi musu matsayinsa ko ɗaukakarsa ya shiga yani. Da ya sanya mu a gare mu ya wuce nan. Ya shugaba ina ƙaunarka mai sankaninka ne ni mai gona. Wurin da ke a raina kun
bai kai kamar yin ganka ba maulana. Ne maka baitukan soyayya in furta daga abin da yake raina, asirin ka shine burin kaina, abin yabo na kyakkyawa. Yan uwa mu tashi mu dage, dan rabana ba zai kisa ba, wanda ya kira ba shakka na tabbata ba zai iya amsa ba. Tunda ya kira Mahamudu wa zai bari masoya mai duba, ya kamata dai kuma gane duk ayyukansa za mu kwatantawa. Ina tuno sabon annabi kwalla tana zuba a idanuna, yanda suka yi hidimar su domin su nuna kaunar manzona. Dukiya da rai suka bayar domin saboda kaunar manzona. Ga shuya wannan karnin san shugaba ake son koyewa. Mu tashi kungiya al'umma, kar mu sake mu zauna yau. Kulliya mu bawa ma'aiki, kar mu sake mu ke yi. Ma'ana mu